Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Jama'a barkanku da kasancewa da wannan tasha mai albarka, tashar Abbati So TV. Ni ne naku har kullum Jisakkan Abbati a wannan tasha mai albarka. Yau na kawo muku bidiyo na jerin jihohi da suka fi yawan al'umma a Najeriya, ko kuma ce manya-manyan garuruwan da suka fi tara jama'a a cikinsu a Najeriya. Ga su kamar haka. Birni na farko ba kowane birni bane face birnin Lagos, wanda yake da jama'a kimanin miliyan 9 daidai. Birni na biyu ba kowane birni bane face birnin Kano, da yake da al'umma miliyan 3,626,88. Birni na uku ba kowane birni bane face birnin Ibadan, wanda yake da kimanin mutum miliyan 3,580,108. Birni na hudu ba kowane birni bane face birnin jihar Kaduna, wanda yake da kimanin mutum miliyan 1,582,200. Birni na biyar ba kowane birni bane face birnin Port Harcourt, wanda yake da kimanin jama'a miliyan 1,168,668. Birnin da ya zuwa na shida ba kowane birni bane face birnin Benin, wanda ke da kimanin mutum miliyan 1,125,058. Birnin da ya sa'a ya zo na bakwai ba kowane birni bane face birnin Maiduguri, wanda yake da kimanin al'umma miliyan 1,112,449. Birnin da ya sa'a ya zo na takwas ba kowane birni bane face birnin Zaria, wato birnin Zazzau, wanda ya zo na takwas shine yake da kimanin mutum 975,153. Birnin Abia shine birnin da ya zo na tara, yana da dauke da al'umma da suka kai 887,560. Birnin da ya samu ya zo na karshe, wato na goma, ba kowane birni bane face babban birnin jihar Plateau, wanda aka fi sani da Jos, yana da kimanin mutane 816,824. To jama'a, muna ci gaba muku da godiya da kasancewa da wannan tasha tamu mai albarka, wato tashar Abbati So TV. Ku ci gaba da kasancewa da wannan tasha tamu mai albarka. Kada ku manta da subscribe domin kasancewa da wannan tasha mai albarka. Sai mun hada bidiyo na gaba. Ni ne naku har kullum Jisakkan Abbati. Bye.